bebi na, da fatan kana cikin koshin lafiya dai hobi na. Zan so mu tattauna ne kan batun wata 'yar matsala na, in a gida za a yi min auren dole zaɓin dadi na, amma gaskiya ba na so don kai ne zaɓi na. Na ce dakata 'yan mata shin kiran wa na amsa waya ne, babuwar lamba ce haka maniyar ki na kasa jini ne, daure ki ƙara bayani don na gano ne matsalar ne. Faɗa min ko ke waye sannan ko ke waye, ina tunanin ma ba ni ne kike bidar jin muryar wanke. Sai bebin ta ƙara zagewa ta ce na sani kai ne Badamse yaro mai wake, kushin ko ba kai ne ba. Suna na Fatima Zara tambayar da kamun hubbina, idan ka gane Ali ko Dangote shi ne dadi na. Take ta jara aina kawai sai na gyara zamana, ina tunanin ni na warke zan yi auren jari ne. Na ce babu komai honi zani zo ni ko da magobe, matsalar ki matsala ta ce ko kaɗan kar da ki damu. A nan muka ajiye zance sai na kama jin kai a takaici, na tara dangi da abokan wuri guda duk muka zauna, na yi musu alkawarin miliyan ɗaiɗai a bayan aure. Ana cikin haka sai aka ce tashi kai sallah kaji, gashi rana ta ɓullo kai kana kwasar bacci. Wayo mafarki mai daɗi zato na ma ba ni ne ba. Badamse Mai.